What's up, Watagon? Yau ma kamar yadda aka saba, na zo ne don na tona wannan mutumin asiri wanda aka fi sani shi da Nigertrix. Kuma yau za mu duba wannan bidiyo na shi wanda ya sake kwanan nan ne. Ni ban kalla wani abin mamaki a cikin bidiyon shi ba, amma mutane da yawa na ga abin yana ba su mamaki. Nan ce bari in fito in yi bayani yadda ya yi wannan magic din nashi. Amma da farko mu fara kallon bidiyon. Yawwa, dabaran da ya amfani da shi a cikin wannan bidiyon abu ne mai sauki, bai kamata ya ba wa mutane mamaki ba. Ya yi amfani da wani abu ne wanda ya sa a bakin shi, wanda idan ya zuba ruwa a ciki zai je zuwa cikin bakin shi. Za ka iya yi da koma menene, abin da dai kawai kana bukata aka zuba ruwa wanda zai kai zuwa bakinka sai ka sha, ko in ba ka so ma kar ka sha. So abin da ya amfani da shi kenan, ya sa a bakin shi sai ya haka. Idan kuka lura a cikin bidiyon bai bari an kalla bakin shi ba, ya rufe kyamaran, ya yi haka ya rufe kyamaran, ba a kalla bakin shi ba. So ya sa wani abu ne kawai da ya haka sai ya dinga zuba ruwan a cikin abin. Kai kuma kana kallo ta gaba, ruwan baya zubewa a kasa, da kalla kamar wani siddabaru ne, amma kawai wannan dabara ne kawai. Shikenan. Simple. Idan kuna so ku ci gaba da sanin sirrin waɗannan mutanen, ku yi following dinmu sannan ku danna like.